Islamiyya na dawo ba ne? Malam ba a tsare ni a hanya in na dawo daga da Allah ki Islamiyya. haƙuri ki saurare ni mama. To ina jin ka. Daman zuciyata ce ta bani babban saƙo in kawo miki. Kuma na gamsu da saƙon nan. Shine zan ce miki daman ina son ki ne. Ina so na kuma? Ina son ki da matsala ne. Inna lillahi. To ina zuwa. You think say they wise? Me za a yi da wannan baƙara? Baƙara? Karatu za ka min. Karatu? Ka karanta min nan. Na taɓa zuwa ma Islamiyya. Wace Baka ga daga Islamiyya na dawo ba ne? Malam ba a tsare ni a hanya in na dawo daga da Allah ki Islamiyya. haƙuri ki saurare ni mama. To ina jin ka. Daman zuciyata ce ta bani babban saƙo in kawo miki. Kuma na gamsu da saƙon nan. Shine zan ce miki daman ina son ki ne. Ina so na kuma? Ina son ki da matsala ne. Inna lillahi. To ina zuwa. You think say they wise? Me za a yi da wannan baƙara? Baƙara? Karatu za ka min. Karatu? Ka karanta min nan. Na taɓa zuwa ma Islamiyya. Wace siga ce nan? Da abinki baiwa Allah, yaushe rabona da zuwa makaranta. Assalamu alaikum. Dama ku ne irin ana ganin ka an ga ɗan iska ba ma sai ka faɗa. Gashi nan a idonka. Ku ne kuke tare mana yara za su je makaranta, ku ba ku yi karatu ba, ku su kwana su karatun su. Mu kanmu da kuke ganin mu hakan nan, karatun nan da muke shi ne yake amfanin mu. Allah karanta mana nan. To, Karanta mana nan. wannan kuma ni zan karanta shi? Da wuri dai. Karanta muna jin ka. Ai ka san shi abin da ba ruwanka, ka san daɗin kallo gare shi. Sai in yi nan kawai. Ku daidaita. Za ka ba